Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan technical analysis ne akan Dogecoin. So, kwanakin baya da suka wuce na yi dropping analysis din nan a daidai nan gurin da muka samu wannan base din wanda kasuwan sai ta taho ta tashi ta zo nan ta create resistance ta dawo. Da ta dawo daidai wannan base din sai muka samu perfect rejection plus pin bar wanda ya mana indicating cewa Dogecoin zai ci gaba da tashi wanda shine kasuwan ta zo daidai the same wannan trend line ta ƙara respecting shi ta ƙara tabbatar da cewa kasuwan zai ci gaba da going bullish. Da ta zo nan muka samu rejection na wani pin bar din shooting star kasuwan sai ta dropping. So a daidai level din nan ma mun samu confirmation har guda biyu cewa kasuwan zai ci gaba da ainihin tashi. Sabida muna da support level, muna da resistance, sannan muka ƙara samun support. So kaga nan zai zama strong level kuma ga ainihin a daidai kan trend line namu. So trading with the trend line hakan ya ƙara confirming mana cewa Doge zai ci gaba da tashi. Sannan sai muka samu wannan pin bar din again wadda ta yi rejection a daidai wannan confluence guda biyu na SBR da kuma trendline. So wannan ya ƙara confirming na bullish bias na Dogecoin wanda shine yanzu haka yake tashi. So amma according to my own view ina ga a daidai inda Dogecoin yake a wannan level din za a iya samun rejection ya dan karyo yayo ƙasa daidai nan kenan. Sorry, daidai wannan farashin sabida an samu base, bacin base kuma an samu SBR a daidai nan gurin inda na saka. So kun ga me nake magana a daidai gurin gashi muna da resistance a nan gurin sannan muna da resistance har guda biyu. Ga wani resistance din, so akwai probability cewa Dogecoin zai iya saukowa ya dawo daidai wannan farashin. So sorry, I'm talking about Doge ba Dogecoin ba kawai ne mistake. So wannan shine little kuma ga another confluence we have over here is wannan base din, wannan supply zone din da muka samu ana wannan supply zone din. Sorry, let me draw it. Is my supply zone? Sorry, why I'm misbehaving at this very moment. So ina tunani yakwa daidai kun ga inda muka samu wannan supply zone din a wannan base din da ya create mana rally base drop. So ina kikkiawan zaton cewa wannan coin din na Doge zai rejecting za a samu zai sauka ƙasa haka. So wannan shine little analysis na akan Doge. Kuma idan muka koma 1 hour time frame ma za mu ga akwai confluence akan haka. Kun ga an samu rejection na resistance plus this zone. So definitely wannan coin din a nawa hasashen zai sauko zuwa haka. Wannan shine analysis na akan wannan.